tashar TTB ke gabatar da shirin Rai Dagin Goro. Shiri ne wanda ya kunshi labaran abubuwan ban mamaki, ban tausayi, ban dariya, ilmantarwa, nishadantarwa, wazantarwa da ɗebe kewa. Shirin zai kunshi labaran abubuwa daga sassa daban-daban na duniya. Ku kasance tare da mu domin ɗebe muku kewa a duk rana irin ta yau. masu bibiyar mu a tashar TTB. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Za mu soma yaye kallabin wannan shiri ne da wani labari mai ban tausayi, inda wata mace mai shekaru 57 a duniya a can ƙasar Tanzania, wadda kotu ta iza ƙiyarta gidan yari na tsawon shekaru 29 saboda yi wa yaro makiyayi mai shekaru 8 fyaɗe, kuma ta harbe shi da ƙwayar cutar ƙanjamau wato AIDS. Matar ta yaudari yaro makiyayin ne a wani ƙauye da ke gundumar kudancin Iringa na ƙasar ta Tanzania domin yin lalata da ita a gindin wata bishiya, bayan da yaron ya ce mata ai abokan kiwon nasa ba sa kusa. To anan ne fa ta fara halittarsa, inda rahotanni suka bayyana cewar shaidu guda 5 ciki har da likitan da ya duba lafiyar wannan yaro sun tabbatar da faruwar lamarin, inda likitan da ya duba yaron ya tabbatar da cewar yaron wato ya harbu da kwayar cutar HIV mai haddasa cutar kanjamau, tare da yi masa rauni a mazakutansa da wasu sassa na jikinsa sakamakon tursasa shi da matar ta yi da karfin tsiya domin yin lalata da ita. Mai sauraro, kamar yadda muke gaya maka, ita wannan mace dai mai shekaru 57 da muke baku labari, wato dalleliyar mace ce son kowa kin wanda ya rasa. Mu gajarce muku labari dai yayin da ta gurfana gaban kuleman ta sabo, matar mai suna Umbuwelwa ta kare kanta da cewar tana da yara da kuma jikoki waɗanda take kula da su, waɗanda kuma a cewarta ita take ɗaukan ɗawainiyarsu. Lauyanta Frank Nwella ya ce yana shirin ɗaukaka ƙara kan hukuncin da alƙalin ya yanke wa matar, domin ya ce ai ba a gwada ta an gano ko tana ɗauke da ƙwayar cutar HIV mai haddasa cutar ƙanjamau ba ko a'a. Lauyan ya kuma kada baki ya ce tun da ba a tabbatar da cewar matar tana ɗauke da ƙwayar cutar ta ƙanjamau ba, sai ya gabatar da shaida, musamman ma wato mijin wannan mata, domin ya kare ainihin ita wannan mata da ake zargi. Saboda rahoton ya kada cewar wato iyayen yaro shi makiyayin su ne suka buƙaci lallai sai a hukunta ainihin matar, saboda ta riga ta lalata rayuwar ɗansu, tunda yaro ne mai shekara 8 ko kun san ai yaro bai balaga ba. Yanzu haka dai a labarin da muke baku, yaro yana kwance yana karɓan magani a can asibiti, kuma iyayen sun ce samsam ba za su yarda ba saboda ɓata rayuwar yaron nasu. Allah sarki, ɗan adam dama duk halittar da Allah ya yi a duniya yana da sha'awa, amma kun ga su dabbobi abin da ya raba mutum da dabba shine hankali, amma kowa yana da sha'awa. A mukuwa 'yan adam da Allah halicce mu ya mana hankali, ya sanya mana hankali kai. Kun ga ai duk lokacin da mutum ya tashi domin biyan bukata, to yakan bi hanyar da ta dace ne, saboda ana aiki da hankali ne, Allah kuma ya kare.